soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Soyayya ce ta haɗa mu. Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saurara da ku a yau a wannan sabon bidiyo. A bidiyon ne zamu nuna muku yadda za ku yi editing kamar yadda muka nuna a farkon bidiyon nan. Domin ganin wanda za ku yi wannan sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Dukan abubuwan da ake haɗa a yi wannan zamu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan wannan bidiyon sai ku je ku yi download ɗinsa. To yanzu ku biyo mu a cikin bidiyon. A nan za ka zo ka ɗauko background kamar da kuke gani, wannan shine background. Za a ajiye muku link ɗinsa a description da kuma comment na farko sai ku je ku yi download ɗinsa. Kamar da kuke gani za ka zo ka ɗebe volume ɗinsa, kun ga yadda yake. To bayan ka yi haka sai ka zo ka ɗauko hotonka kamar yadda na nuna muku a farkon bidiyon. A wancan bidiyon da mu iya gabata yadda za ka yanke hoto. To bayan ka yanke hoton sai ka zo ka ɗauko shi kamar haka. Idan ka ɗauko shi sai ka zo ka saita shi. Wanda kuke gani, bayan ka saita shi kamar haka sai ka dawo anan, sai ka koma ka ɗauko wannan shi kuma shi ma za mu ajiye muku link ɗinsa a description kamar da kuke gani. In ka ɗauko shi sai ka ja ka cike wannan fuska, bayan ka cike sai ka ja wannan anan ƙasa sai ka zo anan sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa inda aka saka wannan screen ɗin nan. Bayan ka taɓa shi kun ga nan take ya fito min da hoton kamar da kuke gani. Shi ma sai ka zo ka ɗebe wannan sautin nashi kamar da kuke gani, sai ya zama ba sauti. Sai ka koma ka ɗauko wani shi kuma kamar da kuke gani, shi ma zan ajiye muku link ɗinsa a description kamar da kuke gani. Shi ma da zaran ka cike sai ka zo ka ja a nan ƙasa. In ka zo a nan sai ka taɓa kamar haka, sai ka nemo inda aka saka screen sai ka taɓa kamar da kuke gani. Kunga ya hau. Wannan shine bidiyon kamar da kuke gani. Sai ka zo ka koma ka ɗauko waƙa. Wanda kuke gani, bayan ka sa waƙa sai ka je ka datse a nan kamar da kuke gani. Soyayya ce ta haɗa mu. Kamar da kuke gani, wannan shine ƙarshen wannan shirin. Sai mun sake saurara da ku a wani shirin na gaba. Muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha mai suna Sadiq Hadashin TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.